Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne, rauni ne, rauni ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. Wanda bai da farko ko karshe jalla kai ne kake ba mu, ga mu mun zo tabaraka Allah tun da kai ne makakin mu, za mu wake ba wannan naka agaza jalla sarkin mu, dan yaban nan da kai wa rasulillahi mu masu rauni ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. ƙaran ko salati Allah ban masoyin ka hasken ka, wanda dai shi ne kai ya wuta da aljanna kai lashen ka. Alihi sa sahabbai har shirafa masu tsoron duka, har da ma sayyida mabuba Fatimatu ai kun gane. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. bani mance waliyan Allah shehu tijjani sarki ne, jiyali shehana barhama na kaula ai sadauki ne, kai mu je garin shehu fituwa ta ahmadin yarwa kofa ne, bani mance imamu da tsafe kai uba kun mazaje ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. la ilaha illallah Allah ga tambarin gidan shehinmu, mai maza da mata maulana ga mu mun zo a duba mu. Shehi baban fadilatu na duba ashe kai kake ba mu, ga mu mun zo gare ka shehu a ce mu yan masoya ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. assalamu na alaika rasulillahi wannan ba wajibi ne, in yi sallama kun kabibullahi kai din ba kofa ne, lamunin nan nake nema da ka yi wa barhama gausi ne, idan ina yin yabo ka tsaya mini tun da kai shirin Allah ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. to ku ce ba jira a gare mu Rasul ya yarda mun fara, ni abin nan yana burge ni muna da ɗa a banzara, duk da laifin mu duba ya yarce abin nan kusa lura, kai hakan yake sa in ɗarku in gane komai maiki ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. assalamu alaika uba gami da sallamar ban girma, assalamu alaika na annabi sidi jinjinar ban girma, mun shigo ta kofar da kake so to kaɗan ba mu alfarma, mun fahimce ka Ahmadu ne gatan ka kai ɗin tajalli ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. wanda ya zamo Abdullah dan Abdi ya zaka gane shi, wanda ya zamo Malam Akram Shehi ya zaka duba shi, wanda baya zance sai zancen Rabbu ya zaka furta shi, kai ku yi ladabi ku biyo mu a sanni shi din hakika ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. wanda ya yi fana'i a cikin mamu da farkon fitowar shi, ya yi nuni a girmama ahalin da har ma sahabban shi, balle su shehu mai diwani shehu tijjani zancen shi, shewa Allah ya saka kai na dafa ne walla mun gane. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. ko da ka ganci zaka fahimto shi fa inuwar Allah ne, baya tsoron maki Allah dan shi fa takwabin Allah ne, baya nuni da saban Allah tun da shi din shahidi ne, baya nuni a soki Rasulallah ya fata na kwanga ne. Ya masoyin Rasulallah, Shek Abubakar tsando ga magare ka mu masu rauni ne. shi yasa na rike shi da gaske gare ni ya zama masoyi ne, ba
ka gane, zaka ce ga masoyin nan mai ambatan shehi ka gane. Ga masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Kai ku zo mu je in kun ki duk za ku kwanjiran labari. Babu wasa cikin tafiyan nan na gani akwai alkhairi. Gashi ma na gani da ido na shehi ne mabuɗin sirri. Shukuran babu alfahari mu dan fa manyan masoya ne. Ya masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Ya masoyin Rasulallah kai din fa wallahi kofa ne. Shek Abubakar tsando kai tafiyar kama kiran Allah ne. La ilaha illallah takun kake nan na Allah ne. To mu je shehu ba mamaki tunda kai shirin Allah ne. Ga masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Ina ka je to ina za ka ya ce fa sha'anin annabi ne. Ba ni manta yankin Gombe ka zo ka buɗe wani zango ne. Kai gida kai masallaci kai makarantun haƙiƙa ne. Ka sha gwagwarmaya wallahi akan fa sha'anin annabi ne. Ya masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Allah da ikonsa wannan ƙauye ya zamo abun alfahari. Kaf a Gombe in ka je yankin da bashi ɗaya ake marari. Zaka ji ana cewa sirri sai garin Shek Abubakari. To gare ku yan tsando duk mai so ya je shiga rauda nan. Ga masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Duk abin da na samu bai wuce sannadin Shek Abubakari. Na ji ma malami na ya ce na fito na yi gidan zikiri. Dukka surukan nan da na baki na yi miki dan Abubakari. Shehu Allah ya saka tabbas kai masoyin masoya ne. Ya masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Shek Abubakar tsando wanda ya so ka ya so ma'aiki ne. San ka san duka zai ya shehu da ɗa wallahi mun gane. Tun da kai ne ka so Mahmudu a Makka har Madinan kai ne. Ba masoyi kamar ka yarda maganka mudun masoya ne. Ga masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Ganin kashegi yana sa a yi tafiyar da baburan juyowa. Ya ubar rajalai kakansu sa'adu maganin yan wawa. Mai da mata maza a cikin halar ilahu su yi macewa. Shehu Allah yana son ka ka so mu ma masoya ne. Ya masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Alhamdu Allah ka kara salati mai zuwa da babban sirri wanda zai kara hubbu da shauki cikin rasulu ainihin sirri. Sada babanmu shewa tiku na gwange mai dubin alkhairi. Ya ilahu ka kara kusanci kun shi din masoyi ne. Ga masoyin Rasulallah. Shek Abubakar tsando ga mu gare ka mu masu rauni ne. Za mu dakata a cikin yar kasidiyan nan da muka tsara. Wanda sun ka tsaro kasidiyan nan masoya kusa lura. Abdullahi ne falifan autan sha'iran